kuma duk abin da malam ya umarce ki da shi ki biyayya saboda kin ga a samu a cimma burin nan ko ba haka ba kin gane da abubuwa suke ki tsaya tsayin daka duk abin da ya ce ki yi sai a samu duk abin da za a yi a gama kin gane a samu a shiga harkar nan a sa'a ko kuma malam wannan shine to alhamdulillah sai dai kawai da mai kirga kin san al'amuran da kin mata bayani tun shi ne na mata bayani saboda akwai mutanen da suke zuwa nan wanda suke neman ɗaukaka dole gaskiya kuma mun zo musu ayyuka kala abin nan yarinyar ta tana zuwa ina kallon ƙwaye idan ta na san cewa taurarin da gasa nan ne sun nuna taurari ne masu ƙarfi to amma saboda mahasada da sauran wanda dai ba a ga muku ko zuwa yi ba domin aka tashi gaya muku aka ce kaza ya da kuyi malam dan Allah ka taimaka da Allah malam inda ka zo kafa da kata dan Allah malam duk abin da ya kamata a yi dan Allah dole kan shi haji an gama to alhaji ma ya tukunya in ta fara zan ku fara samun kuɗi ai magana ta ƙare shine to shikenan ki zo ma kin turo wallahi kana kuma da kanki haji no ne ka turo mana to malam nagode Allah ya ƙara girma alhamdulillah to bari in tafi mu batta ko to ba komai da aka gama komai ne ta kuma ta sa da an gama tsana da shi tafi gida to shikenan to sai kin zo ki saki jikinki nan kamar gida ne duk abin da umarce ki san haka ce ta mutanen nan sai abin da suka ci ko ba haka ba to kake da kin ji to malam zan koma to shikenan nagode yawa nagode sai ta to to hot